gidan biki ne ana biki na masoya wurin gaya haɗa gayya balarabe ango ne idan su ce amarya ado sirai ya zaɓa Muhammad na rakafa ana biki na masoya wurin gaya haɗa gayya balarabe ango ne idan su ce amarya ado sirai ya zaɓa Muhammad na rakafa ana biki na masoya wurin gaya haɗa gayya balarabe ango ne idan su ce amarya ado sirai ya zama Muhammad na rakafa fara Allah sarki gwani nake sanyawa ana biki na masoya me dare me rana buwaye baya gazawa an yi auren kauna ka tallafan jallalla baituka na haɗawa yau ga masoya tare an waye da mare wurin gaya yorin fa ana biki na masoya wurin gaya haɗa gayya balarabe ango ne fidausa ce amarya ado soyayya ya zaɓa Muhammad na rakafa salatu ka jallalla ka karawa ana biki na masoya wurin abin da kake so kake ta ƙara yabawa an yi auren kauna wannan fiyayyen manzan da ba kamar sabaiwa yau ga masoya tare Muhammad Rasulallahi mai komai da komai ni'imarsa ta yi mana rumfa ana biki na masoya wurin gaya haɗa gayya balarabe ango ne fidausa ce amarya ado soyayya ya zaɓa Muhammad na rakafa Assalamu alaikum masoya gana gunku ana biki na masoya na taho taya murna gare ku ba wani shako an yi auren kauna da baitukan ban girma nake so a gunku yau ga masoya tare ita fadar aure bara iso haka nan ba dole in baiti na sana in sanyo jamfa ana biki na masoya wurin gaya haɗa gayya balarabe ango ne fidausa ce amarya ado soyayya ya zaɓa Muhammad na rakafa ado a yau kai ango na ce ba za a musa ba ana biki na masoya tunda an ɗaura yau sarayya ta zama babba an yi auren kauna yau fa ado ne nan mijinki ikon rabba yau ga masoya tare ado miji na sirayya da an gani an yarda ilahuna ya latafa ana biki na masoya wurin gaya haɗa gayya balarabe ango ne fidausa ce amarya ado soyayya ya zaɓa Muhammad na rakafa ado amana ta ya gare ka ba wani kwaba ana biki na masoya ka kula da surayya ai ka riga ka karba an yi auren kauna adana ta surayya a gidanka za ta yi saba yau ga masoya tare da ce da sha da tufafi gare ka ba ka hanawa wata ranka ta ya ta da sirfa ana biki na masoya wurin gaya haɗa gayya balarabe ango ne fidausa ce amarya ado soyayya ya zaɓa Muhammad na rakafa surayya amarya ki buɗe kunne gani ana biki na masoya ki ladaba da biyayya ga ango karki raini an yi auren kauna komai ya ce ki toke surayya karki musani yau ga masoya tare kiyo biyayya shine irin abin da ake so komai ya baki dafa ana biki na masoya wurin gaya haɗa gayya balarabe ango ne fidausa ce amarya ado soyayya ya zaɓa Muhammad na rakafa balarabe ango na iso gare ka kaji ne ana biki na masoya a yau fa kai ango ne kwarai ni ba a hana ni an yi auren kauna in yi baitin girma gare ka me zamani yau ga masoya tare ido su ce amarya gare ka ba wani shayi na fada na kara masoya sun tattafa ana biki na masoya wurin gaya haɗa gayya balarabe ango ne fidausa ce amarya ado soyayya ya zaɓa Muhammad na rakafa balarabe ka kasa kunnuwanka dan ka ji sako ana biki na masoya yau fa sautin girma gare ka ne na doka an yi auren kauna to amarya ka rike ta gida ba duka yau ga masoya tare idan ta ce fa tana so ka ba ta ba wani mita sarka har da ta gulla hada da dinsa azurfa ana biki na masoya wurin gaya haɗa gayya balarabe ango ne fidausa ce
kikin koya idan fa yayo wanka rike samar jamfa. Ana biki na masoya wurin gaya haɗa gayya. Balarabe ango ne Firdausi ce amarya. Ado soyayya ya zaɓa Muhammad na rakafa. Muhammadu mamman ango a yau kake nawa. Ana biki na masoya. Gashi kai wanka jikin kana haskawa. An yi auren ƙauna. Maman gaye na shi kwarai fan shaidawa. Ya ga masoya tare. Ya zamo ango yau muna taya hida murna amarya sarakafa. Ana biki na masoya wurin gaya haɗa gayya. Balarabe ango ne Firdausi ce amarya. Ado soyayya ya zaɓa Muhammad na rakafa. Muhammad ita dai rakafa amana gunka. Ana biki na masoya. To rike ta da kauna amana aka baka. An yi auren ƙauna. Adana ta barka amarya ce kuma taka. Ya ga masoya tare. To rike ta da kauna cikin gida ku yi wasa ta kace rakafa. Ana biki na masoya wurin gaya haɗa gayya. Balarabe ango ne Firdausi ce amarya. Ado soyayya ya zaɓa Muhammad na rakafa. Amarya kuma to rakafa ina kike gani. Ana biki na masoya. Na iso gunki da shawara kware mara muni. An yi auren ƙauna. Aure ibada ne rakafa kinke ta sanni. Ya ga masoya tare. Ga mijina ki Muhammadu mamman gaye rike hikin jira kafa. Ana biki na masoya wurin gaya haɗa gayya. Balarabe ango ne Firdausi ce amarya. Ado soyayya ya zaɓa Muhammad na rakafa. Dan na bar kuma soya ilahu yadda da kauna. Ana biki na masoya. Ine na kutukur ɗan gaske na ja suna. An yi auren ƙauna. Haifaffe ne dan Kano sannan me yin kauna. Ya ga masoya tare. Wurin fiyayye ɗahe rasul gatan kowa domin shi mai tattafa. Ana biki na masoya wurin gaya haɗa gayya. Balarabe ango ne Firdausi ce amarya. Ado soyayya ya zaɓa Muhammad na rakafa. 07011475006 na kutukur ɗan gaske daga tambari multimedia studio Jalingo.